الموصوف بصفات الكمال والجلال، له الحمد في الأولى والآخرة، لك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالإسلام. كبت عدونا وأظهرت عمنا، وكلما سألناك ربنا أعطيتنا. لك الحمد في المال والأهل، ولك الحمد في المعافاة. ثم الصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya da yabo ya tabbata ga Allah mai kowa mai komi, muna gode mai, muna neman taimakonsa, muna salati ga ma'aikin Allah annabi Muhammad, muna roƙon Allah tsira da aminci ya tabbata ga wannan zababban manzo da Allah madaukacin sarki ya zaba muna baci daya. Godiya da yabo ya tabbata ga Allah kuma ya hada mu dakin Allah mai jinma, masallacin zangon laka, masallacin khulafa'u rashidi. Allah muke roka yanda muka hadu haka da kwanmu da kwankwatan mu, kanmu tashi nan face, Allah ya yahi muna zunubanmu, kurakuranmu Allah ka yafe muna, waɗanda ba su da lahiya Allah ka ba su lahiya, waɗanda ba su da nayi Allah ka ba su nayi, bukatunmu ba mai iya biya face, Allah Allah ka biya muna bukatunmu. Bayan haka, kamar yadda kuka ji, aka sanar cewa akwai karatu na munasaban holiday, da kowane holiday muna samun karatun da muke yi saboda mu gudu tare mu tsira tare. Saboda haka, kafin in zo, imamu dai ya riga ya bani maudu, ya ce akwadaitar da mutane, akwadaitar da samaruka, saboda mesa da samari ake cin gari. Samaruka in sun mike, to wallahi an samu nasara. Duk abin da ake yi, in kaga yara ko tsohohi ke yi, abin ba nasara ciki. Amma in kaga samaruka da yara ke ciki, to al'amarin akwai fice, akwai nasara ciki. Shi yasa in ka kalli sahaban annabi Muhammad, za ka iske cewa 90% su duka samaruka ne, yara kanana suka mara ma annabi baya, ana mun ga bayansu kahin a duba sun mamaye duniya duka baci daya. Da sohihi kawai ne da ba za su kai shekara biyu uku mai shi ya koma lahira, amma samari akwai lokaci. Shi yasa karatunmu na kasa shi kashi biyu. Kashi na farko shi ne za mu kalli duniya ba gidan zama ba ne. Bayan mun kalli duniya yadda yake, sai mu koma ga sahaban annabi Muhammad, mu ga su da suka fahimci duniyan wani tanadi suka yi lahira. Saboda duniya ba gidan zama ba ne, ban son shi, na ga bayansa, na buga shi, na hadu da shi ban gaida shi ba, me zai nuna mini, na fi shi, ku duka dai wata ran kun koma wurin Allah. Ka so shi, ya koma lahira ka koma, ba ka so shi ba, ya koma lahira ka koma lahira. Kuma kaka manta fa, wani ka kalle sa, wani tsegumin da ka yi, wani hararan da ka yi, dukkansu kuma Allah zai tambaye ka ranar tashin kiyama. Saboda shi mu sani duniyan ga duka, inji annabi Muhammad. Hadisi wanda Al-Haythami ya ruwaito hadisin, haka Majma'u Zawaid su ma sun ruwaito hadisin, suka ce rijaluhu thiqat, wadanda suka ruwaito hadisin duka thiqa ne. Hadisi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana ce muna gabanin wannan hadisi, ma akwai hadisi na Abdullahi bin Abi Bakr bin Muhammad bin Amr, wanda
ya tabbata a cikin sahihaini Buhari da Muslim annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace yatba'ul mayyit thalathun yatba'ul mayyita thalathun fayarji'u ithnani wa yabqa wahid annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace dan adam ya mutu ka bar duniya ba abinda zai bi ka zuwa lahira sai dai abu uku kawai in ka bar duniya fonunka gidanka iPadinka shaddanka ayyanka Hollandinka ko me ka mutu ka bari inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace ba zai bi ka ba abu uku kawai zai bi ka annabi yace ababe uku ganda za su bi ka biyun su dawo dayan ya saura biyun su dawo dayan ya saura inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace yatba'uhu maluhu dukiyanka zai bi ka wa ahluhu danjinka za su bi ka wa amaluhu aikinka kuma zai bi ka kenan ka mutu ababe uku ga kawai za su bi ka dukiyanka mutanenka aikinka inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace biyun su dawo dayan ya saura danjinka su dawo dukiyanka ya dawo ya saura daya shine aikinka da ka aikata in alheri ne zaka gani in sharri ne zaka gani shi yasa Allah madaukakin sarki yace wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'ayahu sawfa yura baka da komi gaban Allah ba abinda za a biya ka da shi sai dai aikinka baka da komi ba wani jidan bisan da kake da shi lahira ba wani motan da kake da shi lahira ba wani fonin da kake da shi lahira abinda kake da shi shine aikinka wa anna sa'ayahu sawfa yura kuma aikinka za a gani kenan kagan mutanenka za su dawo dukiyanka zai dawo ya saura aikinka kawai Al-Husayn ibn Ali jikan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya rasu ya rasu rasuwa na bacin ciki ya rasu rasuwa a jirshe aka je da shi makabarta bayan an bisa shi sai aka buga wani rumfa ana wurin har kwana uku bayan kwana uku sai suka bada bai za su koma gida bayan sun bada bai za su gida sai suka ji wani mai cera na cera maluma suka ce waɗansu aljanu ne shedayen ya ce halfakadu ma wajadu abinda suka rasa nan sun same shi shedayen ya ce bal ya'isu wan qalabu sun fitta kauna ne kawai suka wuce suka bar shi an fitta kauna ba yanda za a iya dawo kenan mai hadisin gana ke karantar da mu kayani hadisin na karantar da mu cewa baka da komi wurin Allah sai aikinka da ka aikata hadisi na Anas wanda muka ce al-Haythami ya ruwaito haka majma'u az-zawaid shi ma ya ruwaito inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace ma min abdin illa wa lahu thalathatu akhilla annabi yace ba wani bawa a cikin duniya sai dai yana da aboki da yadda uku kana da aboki uku fa amma khalil abokinka na farko ya yaqul ma anfaqta falak wa ma amsakta falaysa laka abokinka na farko zai ce maka ni abokinka ne abinda ka ciyar shine naka abinda ka rike ba naka bane wadalika maluhu wai dukiyanka tirin da ke aljifun kanga yanzu wanda ke aljifun kanga ba naka bane amma in ka sace hanyar Allah sai ce to naka kenan yana jiran ka lahira amma abinda ka je ka saban abinda ka je ka bulokin shi wani wuri ka je ka aje to wannan ba naka bane saboda mu zaka mutu ka bar shi wa amma khalil abokinka na biyu yace ana ma'aka haisu dakhalta wa haisu kharajta hatta idza ataita ala babil malik al-malik taraktuka wa sarabtu ilay abokinka na biyu yace to ni kuma ina tare da kai duk inda ka shiga duk abin da ya same ka mu da kai ne amma duk da cewa ina tare da kai dare da rana ranan da ka kai kofan Allah
to mu da kai ya kare kenan zan koma wazalika ahduhu dandin ka kenan dandin ka kenan ku ko lishe shi ne family ka sun bika ko ina ji aure ne family ka sun bika in ka samu alheri wasu ka kake da kai da family ne alheri ne kai da family ne shari ne kai da family ne amma ranan da aka sa ka kabari family sun shiga ba sa shiga ba sa shiga matanka da ke cewa karka yadda mu da kai ne in ba kai ba shi rijiya kariya take yi kai dai ka mutu ka gani yanzu za ta yi sabon enjoy yanzu za ta samu samari da ya fi ka karfi su yi sabon rayuwa ana nan cikin shekara goma a tuna da kai a ce wayyo Allah ya ji karfi ya kare haka ne haka ne saboda shi danjinka suna tare da kai ko ina amma wallahi suka kai gaban Allah kowa na ta kansa ne wa aka qalilun abokinka na uku sai ce maka ana ma'aka haitu da halka wa haitu haraj ni ina tare da kai inda ka shiga duk inda ka fita kai ya ce maka ina tare da kai har cikin kabarinka ni da kai ne hakkokon Allah imma aljanna imma wuta ce kuma ni kuma ne baka kula da ni ba ni ne baka kula da ni ba ko mu da aiki alheri da tabu da tabu da shi kuma shi ke in fara da mu ran ta shi ya to shi ba Allah ko kafin ba yi duk ya mu da a asu da moriyar duniya ya shaka tabba mu ka hada da mu ba ne shi سنقول لك أن تكون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم قل فمن يملك لكم من المال شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان لهم بما تعملون خبيرا التي ولو سؤال محمد منافقين التي فعل أعمال محمد
Wanda,
I'm not going to be able to do it.
Allah ka kare ka. Yasa Allah ya kira mu ya yi wanda ne na mama. La tulikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Allah ya ce wa amwalukum wala auladukum bil lati tufarriqu bihi min adullah. Allah ya ce dukiya da aiki da dangi ba wanda zai kusan zanta ku zuwa ga yau ba. Kana da kitaba man amana wa amila salihan ko ko ulai ka ba ku jazaku bi ma amu. Allah ya ce wanda ya imani ya aika sana da ta ya yi alheri wanda suke da sakamako da ake dinka musu dinki bari. Amma duk da yake kawai ba imani da zai kusan zanta kai ba. Dangi ka ba imani da zai kusan zanta kai ba. Saboda shi ya kamata mu komo mu sani. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wani mutum ya dauka da ne ya ga bai kama ba ne ba ba ne sa muke shi so mutuwa ba ba so mutu ka kare ka da dukiya wace wace fatin kai ne ka gaba ka da dukiya ka lafi ba ka yi ta so ka je lafi ba kai ne ka ba so ka dukiya dukiyar da ke kawo haifin da ke kawo wallahi ga da kuma duk duwan ba wallahi ba mu yake ciki ba kuma ba ta ba ko su mu kuma mu kuma na zuwa yana ba na a kuma da na fa sai ai kace da biya sati be be ke ba ga sati kana kwance aka je na zuwa ni ma ba ni mu kaza ma ta da ba ko da ake jira ma ta da ba ta mu ce mu ba ko ba ba sai ke mutu wanda ke jira da jimawa shi ne mu je zo ta ma ka ba ba ga mun da ke da su ba mun na ji ba rana ku ce ba ke shigo ka ga ba mun ga sai ni na ga ni ci na ba ba wallahi wani ya mun san ba sa ba ga wayan ka ka ga ka wallahi mun ku mun ke saboda ai ku mun ke so ai ke mun ne so ba wallahi ba ai ku mun ya ce kai jina tau Abu Hazi ya zo wani sarki na tambayesa da ake cewa Al-Mansur Khalifatul Abbasiya yace mai ya kai Abu Hazim ko ba ya zo mugi na ya dai da kike ko da kuka dai da ce to mun san ko ba ma da ko dai ya ka ko ba ko ka zo ba ce to na ji an ce kai ma da ni ina so ne ina so in tambaye ka da wannan sa'adoni yace na ka ba ko na so ku tambaye ka ni masali na wani aka yace ba ni zan nuna maka masali ka ko ni Allah ba domin aikin ka ka gabatar ka hauka shi da zizzafin aka ka ba ni masali ka yace ina ban zaru shi to ne kuma inna al-afarat allati wa inna az-zukara allati yace to ba ba to kila kace ba ni insan ala nafsi ka san kanka kana cikin afarat ka sai ku ba ni cikin da cikin ni'ima mutanen banza kuma na cikin azaba saboda shi ba kan ne shi to aina rahmatullah ina rahmat Allah kuma yace qareebun min al-muslimin rahmat Allah na kusa da masu tabbata ku sai ne don ku ba na rahmat Allah yace to kayfa qudumi ila Allah to ka ka za mu je ga Allah Allah na je ga mu ka ka za mu je ga ba fiye duni na farko mutumin cinci iza ga gurin Allah kamar hazina ne da ake son shi ya je Amerika ko ya je Holland ko ya je Britain yana sako yana kula da family shi ya kawai ya ce gobe zan sauka airport wani ka ya bi ne ya za ka yi shi an da ne shi ba ka ba sa kai ko waya ce ba ka ba yace to mutum ciki kuma da shi da kamar haka ke faruwa ya sai amal musi amma ba kudin banza kal'ada ce da ya yi ran kamar wanda ya gudu ma mutane shi ba wa ne shehu ya aka kama shi ba ha ya gudu ya aka same shi ya yi ka ta ba ka sai dan ba ka sai al-Hasan da Husayn suka ji amal al-Hasan shi ko abin da ya samu zai fata ka in
ci saura yayi kamfa da saura yayi da saura yana kula da kowa daga sama ya fara hanji da jita ai komi shi wuce ki kuma da yaje to ba labari she komi she sabon Allah saboda shi ya hada komi ba she tafiya ne so aka ce za su komo kai ha musayyin ga da bai san su da wani da shi ba duk da ba ga ka ta ma da shi duk da ba Allah ka kuma fa kuma ya ce komi ya ce komi ko ma ya ce na abin da zai bashi Ya da kuma ya sa. Abu Bakar Siddiq
sun fi kowa duniya kasan su ko ya haɗu ka haɗu su mutane goma sun samu visa na shiga aljanna suna tafiya a kasa sun fi kowa duniya to mutane goma nan six nan duka abubakar ka ga musulmin nan da su abubakar shi ya musu waji suka musulunta suka samu aljanna
tafiya mai tsawo fiye da 1000 kilometers da ya tafi a kafa annabi shi da sahabi su rubu da rafiya za a yi tafiya ba 1000 kilometers sama da wannan zuwa gobe za a yi tafiya da kafa annabi da sahabi ne an kafa ne kuma da rafiya mutum wallahi a kalli muhammad ya hautar rakuri saboda wahala saboda gajiya annabi na kan rakuri yana angaje wani sahabi shi ya kama har annabi zai fadi sahabi ya kama annabi zai fadi wani sahabi ya kama mai annabi zai wage ga aka ci abu ko bai ta ce Allah ya ci ya yi kuma da gajiya ya ba sun sai da sai da saboda sun san duniya ba wuri ba wuri zama bane sun san abin da ya kawo su ba wuri
bakin bisa daya na tsirin da kai awa daya kan tsaya masu daga kuma awa daya da mu ji ba so an san mutum ka fi kai bisa da san mutum da sha mai wanda a gida ne so ku fahimce ka cikin karatu mu da duka ba da ni kisoshin muke son mu fahimta ba muna son mu fahimta duk yanda sahabbai suka dogi rayuwar su suka ba Allah shi yasa ka ji Allah ya ce radiyallahu anhu wallahi man qata'ahu ala al-hudud shi ne duk ba da aikin sa ya mai tashi baya wani ko su fa ga da nan ba ko su ka wani da ga kola da sai ka da nan ba ba ka sai an ga ba zo fa ba wani ya ki ne ba so da ta ce an ka ba ka da ne shi ka zo fa ba ya ba ya kai ko ka fi da shi da shi ba ka wai za mu ci da sa وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله ظنونا هنالك ابتلي المؤمنون وزلزل الزلزال الشديد واذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض طبع هؤلاء الدين ان تسقط الصوم والنجاش ولا يكتب زكي السياق هذا القول وصلى الله عليه وسلم ان تنسى صوم منافقين كالشيطان ina da hannu da ke cewa an ci mu an ci kai ga cewa ko ki fari ba mu da shi ma ba da nan da mu ba su ru da ru an ci mu ya mu yi ne ko ne ba salaman fai ya ba da shawara ya da ruwa kina nan ko ba da za ku da shi sha kina saboda anna yahudawa sun duka su yi baki da ya su kayi da su yi shi a cikin ranar in ka zo ma da doki ko kuma kuma ba za ka kai shi shi ba a cikin ranar ana cikin cikin ranar an kaba mai sahabi goma su fi da mita biya ko da sahabi goma mita biya su fi kuma ba a yi ka zama mu gaba yin kasar desert to ne ba da kuma ya da ya haka shi da ya yi da kafa ya san yadda mu yi amma da
sai ke ba da sallah kan haka koyi a wani shi magana a ya ke wance ya ke wance akwai abinci wai babu ba alkama wai babu akwai ce to a dafa abinci yanzu ga tun ciyan nan ku kawo zan yanka alkama a loka daya aka dafa da wani tunciya karami irin bunsuwe ɗan Christmas ga karami ne bai kai koyi na ba ka sa akwai bunsu Christmas ko ka zan cinci ba ya fi shi to me yake da ya akwai bunsu Christmas wala Allah ka kare mu bayan Allah kuna fahimta ya samu wani bunsu karama ya yanka ko karami ya yanka ya samu bunsu karami ya yanka aka yi wani romuwa da wani alkama aka dafa na aloka daya ko biyu aka aika Jabir abincin ya nuna je ka cira wa annabi da wadansu su zo su ji Jabir ya tashi ya je wurin annabi ya yi magana cikin kunnin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kai ma'aikin Allah irin wahala da damuwa da naga kake ciki matana ta dafa wani abinci ma ku sahabai sahabinka ba za su wuce mutane goma ba ku je mu ci abincin annabi kawai da ya ji haka she daga murya ya ce ya ku mutanen da ke wurin ramin ga mutane sama da dubu fa Jabir ibn Abdullah matansa ta yi abinci mu je mu ci mutane sama da 1000 abincin mutane 10 wanda ke jin yunwa aka ce mai ga abinci me zai jira kawai aka doki hanya aka wuce aka je su da suka kai bacin ganka sai suka saura suna jira annabi ya zo ya nuna musu yanda za a yi Jabir ibn Abdullah ce yau ne ranan kunya abincin mutane 10 ga mutane 1000 ai yau na ji kunya ko annabi bai ji abin da na fadi bane gaba daya annabi na isa wurin yace ma Jabir ina tukunya yace ina kan wuta ka taba tukunya yace a yace to a nuna min tukunya annabi aka bude tukunyan ya karanta wadansu ayoyi ya tofa cikin abincin ya fita yace mutane 10 su shiga 10 suka shiga suka ci suka fito mun koshi annabi yace 10 kuma su je 10 suje 1000 suka je abincin na yanda yake aka ce kun ci wai mun kare za mu yi aiki annabi ya ce ma Jabir wa ya saura ya ce ni da iyalai na da kai mu kawai muka saura ku duba wahalar da wadan gabayin Allah suka yi wahala sahabi ga mutun na zuwa yana nufin annabi sahabin ga ya tuma ya fesi me shi aka halibe shi cikin idonsa idon ya fita ya fadi ya sare agnin ya fadi yace annabi idona
annabi yace ba ni idonka kaga ya doki idon ya manna wai idon sannan da ya fita aka manna yanzu yana gani yafi na farkon ba ku ce mai lokaci yayi saminti nawa ai five ake tashi ka sani wasi na ba sauke ni daga Niger wani yace min malam me yasa kai kullun she ka sauka baka baka sauke ka nace eh Allah ka karba muna nufin mu duka khulasan magana kaga duniya ba komai bane ko shi yasa sahabbai suka doke rayuwar suka ba Allah Allah ya rayar da su ga sunan sun mutu muna cin alherin su muna yi musu addu'a dare da rana kai kuma me ka shirya makanka wal tanzur nafsum ma qaddamat abinda muka fadi Allah ya sa mu ji mu yake da shi inda muka yi kuskure Allah ka gafarta muna ko kuma mu Allah ka yafe muna subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa assalamu alaikum wa rahmatullah